sannan kuma da dabba za ta gangaro daga sama ta faɗo, kana zuwa ta faɗo daga sama tana ta haura kafa kamar ta mutu, ko kuma mota ta buge dabba ka zo ka same ta suna shura kafa kamar ta mutu, me ya hukuncin ka kai a wannan lokacin? me za ka yi? za ka yanka ta ko kuma kawai za ka kyale ta? akwai malaman da suke cewa za ka lura shin wannan dabbar sakamakon fadowar nan, sakamakon kaɗe ta da aka yi, za ta iya rai in an kyale ta? in kana itikadin in an kyale ta za ta iya rai, ina fata an fahimta, to wannan ita ce wato sai ka yanka. yayin da ka yanka ka ci to ka ci halal. amma idan ka ganta an yi mata lahanin da ko an kyale ta ba za ta iya rai ba, to wannan ba wani maganan ka yanka, kawai ta riga ta zama mushe, ko ka yanka ko baka yanka ba dai mushe ne. to amma ga ka'ida kamar yadda hadisi ya tabbata cikin bukhari, manzo Allah ce ma an harad dama wa zukira smullahi alaihi fakulu. yayin da ka zo ka samu dabba mota ta kade ta, yayin da ka samu dabba ta fado daga kan dutse ta murgino kasa, abinda zaka yi dauki wuka ka yi bismillah ka yanka. idan jini ya fito to ya halatta ka ci, idan jini bai fito ba bai halatta ka ci ba. kuma za ka yanka ne ko ka same ta tana motsi ko ba ta motsi. motsi da dabba take baya nuna tana da rai, rashin motsinta ko baya nuna ta mutu, domin akwai suma, mutumin da duk ya suma baya motsi amma kuma yana da rai. sannan motsi baya nuna rayuwa, saboda lokacin za ka yanka dabba ka fede ka dauki naman ka dora akan tebiri na abin nan, amma ka ga yana motsi da kanshi, tana da rai ko ta mutu? ta mutu. ashe menene ma'auni na gane wannan dabba ta mutu? yayin da ka yanka ta a makogolanta kaga jini ya fito to tana da rai, ko da ba ta motsi ka same ta ya halatta ka ci. yayin da ka yanka jini bai fito ba ko mun motsin da take ba za ka ci ba, mushe ce. da haka manzo Allah ce ma an harad dama wa zukira smullahi alaihi fakulu. duk abin da ya malalar da jini sannan kuma kuka ambaci sunan Allah akai to ku ci. ashe sharadi bi ake bukata dan ci. abu na farko zikr smullahi alaihi, ambaton sunan Allah. abu na biyu kuma ya kasance an harar dama, ya fitar da jini. to wannan shi ne ake bukata. ashe kenan motsi ko rashin motsi ba shi za mu yi izina ba. kada ga mota ta kade dabba ya katsa kana tabawa kana wani haka, tana motsi ko ba ta motsi, ba ta kanka lokaci kake wannan. a wuka za ka sa ka yanka, in jini ya fito shi kenan, in jini bai fito ba sai ta zama mushi kenan. shine illa ma zakaitu wa ma zubi